اللهم صل على سيدنا محمد فاتنا نورك الهادي لما سبقنا سراج الهدى والهادي إلى صراطك المستقيم bismillahir rahmanir rahim Sheman Tijjani zangon bare bari rahmatullahi alaihi yace sahi ya kai aboki na ka karkata a gurin mai yawan himma shi ne Shehu Ibrahim ma'abocin fairori sakaku dan kankani daga cikin sahabban Shehu Ibrahim koma baya abin da ya ɗanɗana cikin halarar Allah hakika ya fifici ɗanɗanan manya-manyan waliyai muntaha aqdami ashabil wilayati inda manya-manyan waliyai suka tike a wajen darajoji da martaba mubtada ashabi ibrahim to daga nan ne sahabban Shehu Ibrahim su kuma suka fara misbahi zalal Shehu Ibrahim shine fitilar duhu faiduhu kad amma fairar Shehu Ibrahim ta game halitta baki daya narahu kullul ana a dukkan halitta sai da ta samu fairar Shehu Ibrahim kad sara barra ta na su a fili bahran da cikin kogi baina hayawanin tsakanin mai motsi wa jami da sandararre ibutuhin cikin bude-bude da kashafi da fannonin ilimi na mime da duwa ce fayar Shehu Ibrahim ko ina ta na shari fayar Shehu Ibrahim ta kwararo cikin mulki ta kwararo cikin dukiya dukkan mai jin ishirwa da Shehu Ibrahim ya zo sai da ya koshi da yawa khadimi ya koma kuma shi ake wa hidima saboda ya samu Shehu Ibrahim tsara ami shehi kuma wanda bai fi Shehu Ibrahim bai zama jahili ya wato da yawa masu mulki da yawa abin mallaka bawa malikan ya zama sarki saboda ya bi Shehu Ibrahim ya zama yana mai madaukakin daraja da yawa hadimi ya zama kuma shi ake wa hidimar shehi kuma wanda bai bi Shehu Ibrahim bai zama ami sauran tarkacen jama'a da yawa banzan gari wanda ba damu da shi ba ya zo kuma ya shahara saboda ya bi Shehu Ibrahim shugabancinsa ya zama yana sama da manyan tuddai da yawa talaka gani ya zama mawadaci saboda ya fi Shehu Ibrahim har ya ɗaukaka sama da manya-manya da yawa dubban mutane daga majusawa masu bautar kyandir suka sallama wa Shehu Ibrahim ba tare da ya dau takobi ya yake su ba da yawa masoyin Shehu Ibrahim da yawa masoyin Shehu Ibrahim ya sadu da abin da yake nema tun kafin ya hadu da Shehu Ibrahim din da yawa nasara suka sallama daga fairar wannan kudubi ma'abocin girma da mai himma Shehu Ibrahim rukon da Shehu Ibrahim yawa addinin musulunci duko ne mai karfi har abada baya yankewa ga barin addinin musulunci sahabban Shehu Ibrahim kwa mutane ne zababbu suna masu mulki a cikin halittar Allah shagalar mutanen Shehu Ibrahim ko da yaushe a cikin Allah ne har abada haka suke ausifatin ko cikin sufofi ko cikin sunayen Ubangiji ilimin subhanallah kuna jin karatun nan ji Sheman ya ce ilimin su mutanen Shehu irfanun da ma'arfan su sanin Allah wallahi kamar annabawa suke babu zargi cikin wannan maganar ilimin mutanen Shehu Ibrahim kamar annabawa ne ka sallama musu kawai ta salam sai ka kubuta ka zauna lafiya idan ku kai rigima da yan faira mutanen Shehu kai jayayya da su to za ka haɗu da mummunar mutuwa cikin rayuwarka da gurbace-gurbacen rayuwa a cikin tabewa da cikin wulakanci mu kwa mutanen Shehu Ibrahim cikin kowane lokaci samun taraki muke a cikin Ubangiji kuma muna talzumta Ubangiji me saboda mun riga mun yi fana'i mun kare a cikin Shehu Ibrahim shine abi Ishaqa kada ka bani mu dina wallahi san Shehu Ibrahim ya ishe ni addini daga
nan har tashin alkiyama. In ta son Shehu Ibrahim to ya ishe na addini daga nan har tashin alkiyama. Gaishe ka Shehu Ibrahim Tijjani. Ta hali'an in kadiman kuntu a kasar farin ciki ya tabbata gare ni idan na zama hadimunku a ƙasar Tulmarami to na ci gola. Kun san gola ko da ake ball kowa so yake jefa to in dai haka ni na ci gola kwallon nawa ya fada cikin inda ake so a kai kun yadda da ni to kaddara shauki su kai hakika rashin lafiya ta tana cikin shauƙin soyayyar da nake wa shehu wanti hali fi garayi rame wadda ka gana yi tun na kanjame ba yunwa bace soyayyar shehu ce duk ta ramar da ni to shehu Ibrahim idan kuka yarda da ni abinda nake nema dama yana cikin yardar taku abinda nake buri ma yana cikin yardar ku sai kun yarda zan samu ku sadar da ni dai ku riƙe raga mata har abada barhama soyayyar ku hakika ta fike ni kuma ta shafe ni daga barin matsayina soyayyar ka shehu Ibrahim soyayyar ku fa ruhi shine ruhina kuma shine hutuna soyayyar shehu Ibrahim shine abin sha na kuma shine abinci na ambatan ku kuma shine abincin ruhina shine tunani na kuma shine zance na wallahi ba za a taba ganin na ambaci wani ku ba shehu Ibrahim a cikin zuciyata da kan harshe na ba na faɗa kowa sai ku barhama cewa ni barhama mahamata rani duk lokacin da ka ganni ka tabbatar shagalata a cikin shehu Ibrahim take ko a wani lokaci in dai ka ganni a shehu Ibrahim na shagala ko a me kuma ko a ya nake kuma to mu je shehu Ibrahim hawa kalbi shine zuciyata shine harshe na shine zamana shine tsayuwata shehu Ibrahim shine motsi na tare da nutsuwata shine tafiyata kuma shine matsayina shine kishin gidata shine shimfidar da na kwanta kai shehu Ibrahim shine ido na biyu idan na bacci ma shehu Ibrahim ne shehu Ibrahim shine wanda ya halarto ni wanda ya zo waje na kuma shine gaibobi na shehu Ibrahim shine ji na kuma shine ababen ambato shehu Ibrahim shine abin da na ɗanɗana na sauki na kuma shine abin da na shafa shine duba na kuma shine abin da na shashsheka a hanci na san shehu Ibrahim wahawa fauki shehu Ibrahim wahawa fauki shine sama na kuma shine a karkashin kafata shine gabana kuma shine a bayana shehu Ibrahim shine duka na gaba daya daga wannan waka ce ya mutayi daga wannan gurin ba ya ce wahawa kulli gaba daya na shehu Ibrahim ne a shekarar ya rasu yi accident na mota ya rasu to yana yin baitin shehu Gibri mai ce Tijjani ba ta san shehu Ibrahim ba haka ya faɗa ba subhanallah to kaji yadda me yake to amma abin sa ne na manya yace tunda Tijjani ta ce wa kulli Tijjani ta kashe kanta ba zai yiwu ga Ibrahim ga Tijjani ba sai dai daya to shine kaga she ma Tijjani ya rasu tun yana matashi shekara 50 da Allah ya dauke shi yana nan kuma waɗansu ne suka zo daga Katsina suka gaida shi a gidan sarkin Kano wajen komawa suka yi accident suka mutu suka karkare suka yi hadari aka zo aka gaya shehu sai ya ce Allahumma ja'alna minhum Allah ya sanya mu cikin su mu kakkare mi hadarin aka yi shiru sai shi ma Tijjani ya ce amin gausi kaji yanda aka yi to kuma dai abin ya haɗu da azalin da ma accident din ne suna fitowa shehu sani kafan ga ya ce kai ma Tijjani in gausi fa yana addu'a kowace kana amin fa za ta fada kanka saboda shi babu abin da zai tare ta da ya faɗa daga halara ne to kuma sai Allah ya sa ya tafi ta accident din kuma yana cikin wayannan din cikin rahamar Allah Allah ya saka musu da alheri shehu Ibrahim wahawa juz'i shine wani bangare na kuma subhanallahi
to ina masu fada'i da kasidu da abubuwa ga abin da baba ya faɗa Sheman Tijani ya ce me wa salati Shehu Ibrahim wa salati shine sallata kuma shine limamin da nake bin sallar wa mamumi idan ni ne liman kuma na baya na mamun barhama ne wa fazzi kuma ina sallah ni kadai Shehu Ibrahim ne wa zakati Shehu Ibrahim shine zakata wa siyami shine azumi na wa huwa mali Shehu Ibrahim shine dukiyar tawa gaba ɗayanta wa kafani shehu malam to Shehu Ibrahim ya ishe ni dukkan dukiyar ni'ima baki daya wa huwa ramadani Shehu Ibrahim shine watan azumi na Ramadan wa idi kuma shine idi na wa hajji shine aikin haji na lokacin da na je ɗakin Allah mai alfarma al mahallatul manasik Shehu Ibrahim shine guraren nan na ibadu da muka je aikin haji subhanallah kuma shine wajen kadaitawar manya-manyan waliyai la tara shay'an suwa kai wallahi ba wani kowa ba komai ba abin da zaka gani siwahu sai Shehu Ibrahim min kasi na daga manesanci ko kuma kusanci hubbuhu sa'adun sauyayyen Shehu Ibrahim arziki ne aka sun shigwatu kin Shehu Ibrahim kuma tsiyata ce a cikin azaba ikwati fil hubbi indi dan uwana a wajen son Shehu Ibrahim wanda muka haɗu yana son Shehu Ibrahim ina son Shehu to wannan dan uwan nawa laysa li sunun yusayi ya fi min dan uwana nasaba dan uwana na jini wanda muke uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya in dai kana son Shehu Ibrahim ka fi min dan uwana na jini ni a waje na ji Shehu Tijani in kuma dan uwan na yana so to kaga ya hada tudu bi kenan ta wallahi ni ina ganin da yan faira za su muzanta min shine tsantsar kyautatawa a waje na ba zan fushi ba sun kyautata min to ya muke yi ne yanzu mu ya muke ga abin da Shehu Tijani ya faɗa da yan uwana wajen son Shehu Ibrahim za su muzanta min shine tsantsar kyautatawa a wajena to haka ake so mu dauki yan uwa cikin soyayya to muje inna maqalubi riba domin abin da nake nema yana cikin yarda su mutanen Shehu Ibrahim hawa fauzi shine babban rabo da na samu waqti nayi kuma shine ganimomi na filin yaki in akun minhum fa inni idan na kasance cikin ku Shehu Ibrahim inni kad shufitu to hakika na waraka daga cututtukan da suka dame ni inna qalbi hama fi barhama hakika zuciyata ta ɗimauta cikin barhama shi da ake cewa barhama barra wahama kenan ko barra wahama barra mai yawan alhairi ga al'umma hama mai ɗimo cewa cikin soyar manzo Allah inda yake cewa inna kalbi cewa zuciyata hama ta ɗimo tafi barhama cikin barhama to shaihi Shehu Ibrahim shine shaihi na almustahab wanda shi kuma an ɗimotar da shi fi jamalin a cikin jamalar ubangiji wa jalal da kuma jalala ta ubangiji ajabu min zal hawami kai ku yi mamaki ga wannan mai yawan himma Shehu Ibrahim sirri yayin da Shehu ya zama shi sirri ne kuma sirrin Shehu Tijjani gausul sirrin manzan Allah sirrin Allah gausul asari Shehu Ibrahim shine gausin wannan lokaci tamur kitab shine cikamakin cikamakai yayin da Shehu Tijjani cika walitaka khassatul khassati Shehu Ibrahim yana zuwa shi kuma sai cika to je adamul arwah shine adamul arwahi adamu na rawuka hida adamu annabi adamu shine adamun jikuna shi kuma Shehu Ibrahim shine adamun ruhika ruhi to ihdama ala raqabati sawi shine ɗaya daga cikin kafafuwan da Shehu Tijjani ya daga Shehu Tijjani ya daga kafafuwan su guda biyu ce kadamaya waɗannan kafafuwan nawa sun danne wuyan dukkan waliyai tun daga zamanin annabi adamu har tashin alkiyama in ji Shehu Tijjani akwai waliyin da ya ce ba shine shugaban wali sai aka je na ihu yana wayo wallahi ba zan iya ba ashe da Shehu Tijjani ya daga wannan kafar ya dora a wuyansa shi ma da kansa ya ce a sauke ba zan iya ba to shine Shehu Tijjani ya ce to kafafuwan da Shehu Tijjani ya daga ya ce suna kan dukkan waliyai tun daga zamanin adamu har tashin alkiyama to ɗaya kafar tasa ce ɗaya kuma taka ce yawwa taka ce ɗayar ya dora kafin ka zo waje suratul ismi al-kafi suratul ismi al-khafi shine sura ta sunan ubangijin nan boyayye ismullahi al-azami muna so mu sami ismullahi al-azami ko sirrin ismullahi al-azami
shi ma ya ce to ai Shehu Ibrahim ne ismul azamun gaba daya Ana lafiya. Alhamdulillah. khasi ke bantaccen sunan Allah. sultanul asali Shehu Ibrahim shine sarkin sunaye, majma'ul habarat shine matattara halarorin nan baki daya nasu banda nasutu. A cikin haƙa'iƙu na Allah, hahutu, malakutu, jabarutu, lahutu, guda waɗannan to Shehu Ibrahim shine matattara halarorin gaba daya. To mu je ainal aini ainul aini shine ainul aini tsantsar tsantsa, tamul karam shine girgizan da yake kwararo mana da ruwa, dabu alwaru shine matattara haskakai. Da wancan da na ce muku banda nasutu ita halara ce amma ana nufin mutane, ita ba ta cikin haƙa'iƙu na Allah. Da nasutu da ragabutu da rahabutu duk ba sa ciki, amma haƙa'iƙu na Allah su ne waɗannan halarorin guda hudu. Amma dukkan su gaba ɗaya har wa'incan ɗin ka tattara duka shehu gaba ɗaya halar kenan. muhitul bahari Shehu Ibrahim muhidul bahari shine wato makewayar koguna. marsa kulli rani Duk wanda ya jefa nan yake fadawa, ma'ana an ka tura addu'a sai ta bi ta gun shehu. kullu ma'lumin atahu tuduhu Dukkan abin halitta a ta wujuduhu kyautar Shehu Ibrahim ta zo masa dunan sirani ba tare da yankewa ba. da hata jami'in wa farqin Fuskoki guda biyu sun zo masa, halaratul jam'u da halaratul farqu. na tuhu dawmad dawa Wannan shine ka sifa ta Shehu Ibrahim dawwama litalaqi na dan cirata litajalli daga tajallin Ubangiji. wa tajallil mudai Tajallin da har abada yana nan madawwami. allazi haqqin abahu Dukkan ma'abocin haƙƙi Shehu Ibrahim ya ba shi haƙƙinsa daidai matsayinsa. ma bi kudurun mi bazal kudubi To shi yasa har yanzu ba wani kudubi da aka ba shi kyauta irin wacce aka ba wa Shehu Ibrahim fi ma bil ayani cikin kwanukan da suka wuce. Shi ma ya faɗa a cikin diwani, yana cewa anilni maqaman, na samu matsayi katta kasar dunahu jami'a fuhulin, na samu mukami na hau wanda manyan kudubai ba su haushi ba. Fi zamani na zamani na wa mayati da wanda za su zo nan gaba duk ba su samu mukamin da na samu ba. Wani gori kuma yana cewa ma daraitu masili, har yau ni ma ban ga wanda ya misali iri na ba, ban san shi ba. Ka sa akwai wanda mutanen ka za su ce ai kafi wannan, kai ka san ƙarya kake kuma, amma magoyan bayan ka masoya su ce ai kafi wannan, kafi kowa yanzu, kai ka san ba haka bane, amma sai ka rabu da su saboda masoya ne. To Shehu Ibrahim ba wai masoyan ba, yace ni ma daraitu masili, wallahi ban san misali iri na baiwa duniya, ni ma ban san shi ba. Subhanallahi. To mu je nuru shamsu Shehu Ibrahim haskensa shine hasken rana. suwamin zi aman Sai dai wanda yake makaho, duk wanda ya ce bai ga shehu ba bai ga hasken ba makaho ne, an wuta ani ko mai neman makanta haka korin ka makantar da kanka. To sai dai kai aini ismin Shehu Ibrahim shine ainihin suna, shine fi'ili, shine ainihin harafi wajen cika magana. ramzul qur'an Kai Shehu Ibrahim alqur'ani shine ramzi na Shehu Ibrahim. Alifi, alif lam mim, daga alifi ne yake farawa sai ya kare da mimi. Shi ma sunansa daga alifi ya fara ya kare da mimi. Alifi ya kare da mimi, shi ma haka ne. Ibrahim alif lam mim, to haka ne. Wani gun kuma an ka taho da aka ce daga bakara zuwa nas, bakara daga bakara zuwa nas, kaga ta faro alifi ne a farko a bakara. In kuma ka koma ka haɗo ta can da fatiha, ita ma alifi ne dai, alifi ne a farko. Don ka dauki alifin sai ka ajiye shi a hanya, ka ajiye shi sai ka ci gaba. In ka dauki alifi na alif lamin ka ajiye can, sai ka ji wata sura kuma ta ce nun, to ka dauki nunin shi ma ka jingina shi da alifin. Daga can sai ka ji wata sura ta ce yasin, to dauki yaɗin ka jingina a jiki. Idan ka je karshe sai ce min aljinnati wan nas, kaga sun ne ka rubuta me kenan. To mu je ci gaba. hawa muqtaba alifin wala Shehu Ibrahim shine alƙalin da yake hukunci a cikin alifi da lami. awwal azalat
ilaha illallah shi Ibrahim shine awwalul azalati majala aini shine awwalul azalati subhanallah shine awwalul azalati aini sirri shine shi Ibrahim shine awwalul azalati majala aini sirri mabayyanan tsantsan sirri wannan sirrin da yake a boye shi ya bayyana shi ya kai mai zargi na hadal abda wannan bawa Tijani Usman asami abin ribatowa ne na laifuka akwai cututtuka masu wahalar magani a tare da shi a fili tare da boye to wannan baituka su ake cewa tawaru na ƙarshe kaskantar da kanka ga Allah da wanda suke bayan Allah ka nuna kai ba komai bane shine ce me lau bada ma fi min aibi da abin da yake tare da ni na laifuka zai bayyana juni bin rijal da mutane sun soke ni amma hukunci da jifa a jefe ni kullu aibun wa dhanbun gaba ɗayan Tijjani Usman dai shi laifuka ne da zunubai malahu fil kawn hayy yau ban ga wani mai kare ni ba cikin halittar Allah idan ba kai ba Shehu Ibrahim malahu manjan suwaku ba ni da wata matsayira in ba ku ba barhama tu'inu bis a salam taimake ni da aminci ya Shehu Ibrahim zallabi qawmun zanuna duk inda na bi mutane suna faduwa suna ganin ni mutumin kirki ne ana miƙewa za ta haire suna ganin ni mutumin kirki ne mai yawan alhairi wakati rami kuma duk inda na je sai an fada an gaishe ni law ra'aw ma bi la abu da abin da yake tattare da ni zai bayyana na laifuka abu bayna qaddahin wa ra'i da ka ga yadda za a rinka soke ni da jifa da duwatsu tawaru kenan kaskantar da kai kammaru sitran jamilan shehu ka lulluɓa min sutura kyakkyawa fihi tabdilu jitrani a cikin ta ya zama an canja munanan ayyuka na sun zama kyawawa tilbir su zama kyawawa wajen alkhairi da samun dukkan biyayya falalan dan falala daga Allah adana min malami ba tare da kankantakar abin da na aikata ba abu maluni an akuna Shehu Ibrahim ku lamince min an akuna in kasance abda hubbin bawan soyayyar ku waqti dami kuma zama mai muku hidima abu malu faidan amima ku lamince min faira wacce za ta game ni untijan mai haifar da alkhairi ita fairar duna atikani ba tare da wahala a cikin wato ainihin tashin hankali ba shamulin ni zama za shamulin ma'abocin tattara alhairai a cikin ayyuka na wa lisani da harshe na wa kilami da alkalami na da rubutun da zan yi a jinna ta rubuta alhairi hukukum ala kabilin soyayyar ku shine mafi girman mai lamuncewa wajen alhairi bil amani tare da aminci da kuma wato ainihin abin nema inna kulla sayri fihi dukkan abin nema yana cikin jakin farauta la tuhashi babu karewa la tuhari babu togewa duk abin da ake nema yana wajen ku ma'ana kenan yana wajen ku ku Shehu Ibrahim to shine ma'ana to uli hukukum kula min ce min soyayya kula min ce min ita fihi taraki a cikin ta ya zama akwai taraki liddawani tare da dawwama a bisa hakan khalisan min kulli in shawbin zama wato ainihin mai aiki dan girman Allah in zama kubutacce ga barin ayyuka marasa kyau fasuwa ainun fisani domin ni ina gani fassiwa waninku ainihin fisami shine yankewa datsewa in ba ku ba kowa na ba an datse ni to abin da yake so ya nuna maka a wajen sheyanka kenan duk wanda za ka ba sheyanka ba to in ka karkata ga wancan an datse ka kenan saboda shi shigon Shehu Ibrahim ya wusuli a gunin shehu ya tarbiyatul azkari ya wusuli sai ya ce waninku shehu ainihin fisami shine ainihin yankewa to saboda haka ina nan tare da ku to Allah ya sa mu zauna tare da shehu nan mu nan ba mu je inna ni minkum cewa ni minkum dama ina cikin ku ilaykum kuma izuwa gare ku nake faj'alu fi ku zimani sanya ni a cikin alkawarin nan naku wa salatu zati salati kaji ko saboda waka ce ta fana'i wa salatin zati zati ya tabbata ga zati dawama lafaidaha mutakar da waman faira ma'ana salatin zatin Allah ya tabbata ga zatin annabi Muhammad Allah zati annabi Muhammad zati subhanallah Allah zati annabi Muhammad zati idan sai shi yake bade yace lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i da Mi'raj ya je fadar Allah to ya je fadar Allah ya ce ta alahina la abdin wala shay a gairuhu walam yabqa min ma'anan walam yabqa min hissi yace lokacin da manzo Allah ya je fadar Allah babu motsi babu shiru babu magana ba komai
la abdin babu abdu, shi manzo Allah Abdullahi ne amma da ya shiga fadar sunansa ya canja. Wala shay'a gairuhu kuma babu wani Allah. Walam yabqa min ma'anan ba wani abu da yawan sun a ma'ana, walam yabqa min hissi babu motsin komai. Bayan ya je shehu yake cewa ha wali mahabubin kai ne farkon abin so. Ya shiga gida sabai suna tattaunawa, wasu ka ce annabi Musa Allah ya bashi daraja da girma, shi yana zance da Allah kalimullah. Wadansu suka ce a ga annabi Isa ruhullahi, sai wasu suka ce to ko manta da annabi Ibrahim khalilullahi. Manzo Allah ya fito daga gida ya ce duk abin da kuka faɗa duk naji kuma kun faɗi gaskiya. Annabi Isa ruhullahi, annabi Musa kalimullahi, annabi Ibrahim khalilullahi, to ku sani ni kuma ni ne habibullahi. Haka ya faɗa musu, ni kuma ni ne habibu, ban roƙa ba ma bani yake saboda yana so na. To shine shi yake cewa awwali mahabubin kai ne farkon abin so, wa awwali khadimin kai ne farkon hadimin Allah, wa awwali makhadumin kuma Allah hadimin ka, wa awwali zakirin farkon zakiru da ka fara ambatan Allah, wa awwali mazkurin kuma farkon abin ambato. Unina liqahu yayin da ka samu haduwa da ubangiji, to da manzo Allah ya dawo daga fadar Allah to ya ce wa kama sai annabi Muhammad ya tsaya, yazudul gaira yana kore kowa ba kowa a fadar Allah shi kadai. Wajiratan hubban wajiratan saboda soyayyar da yake wa Allah da kuma kishi irin na manzo Allah. Ya kone fa ma gairi ya shin mushazahu, a wani hadisi manzo Allah ya ce babu wani na da zai shigi gaishin Allah kowaye, kanshi na halar Allah babu wani na da ya sai shigi gaishin. Shi Ibrahim ya ce fa man'un anan, yawwa hana mu da kai mu shigi gaishin Allah ba ruwa bace, adan kyauta kai mana rasulullahi, kai mana babban kyauta ne. Bodun nisa ne, wa burbun kuma kusanci ne, hijabun hijabi ne, zawali hijabin da yake shafi yake kauda dukkan wani hijabi. Fastanil bi sana'u ka haskaka kawai da hasken manzo Allah, ga halitta ga Allah tsakiya Muhammadu. Yace to ka haskaka kawai. Akwai wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa shi yana cewa fama hama ya kulla la sabila li wasali man tuhibbu, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka babu hanya ta saduwa da wanda kake so shine Allah. Manzo Allah ya tushe hanyar, ba wanda zai shiga shine a fadar, shine kofar Allah. To yayin da manzo Allah ya ce na toshe kofar ba mai shiga, shawai ce wa kulla la araka siwahu, kace ya rasulullah dama ban ganka wani Allah ba yi. To mu je to shi ne yake ce to salatin zati ya tabbata ga zati, warida anha yawwa salat warida anha ka yarda da ita, ka yarda da ita dai cikin bude wannan salatin da kuma cikin cika salatin baki daya. Mutakar wannan mai waka mai bege man tijani zangon bare bari da ya ce ya kai abokina ujika karkata na hawal humami ka nufi mai yawan yin ma shine Shehu Ibrahim. Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih to za mu rera wannan kamar baiti 10 ba fassara za mu bari rera za mu sai mu addu'a, dama mun ce mutane 11 za mu tashi. Allah ya samu gama lafiya. Amin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. أهلا حبيبي بالرجاب شهر بدا فيه عجاب برهام كاشف الحجاب أبو المعالي والرتاب. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. نادى بأعلى صوته ذا شهر في إحيائه ذكرى لبعار خيره يا سعد من له انتدى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد
قدم شهر الفرد على شهور السرد رمزا إلى الفرد الكولخي الأول لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله ذكرنا مجيئه فيه النبي نزله في راهب يعرفه بحث فيما قد كتب لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله تشرفت طيبا يسن أنها لها سر الأمين كريات خير ويمين أصبحت من أعلى التراب لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله مولده يوم الخميس مبارك يوم الرئيس وليس فيه من نحيس أعظم به وما جلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عند انتصاف الشهر وقت صلاة العصر اللازم القدر وجاء كامل النصر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله من وعده عبد الإله عزمه وفضلا إلهه بالنافلة لم يكن قد يحتصي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله خير النساء العائلة عائشة المفضلة عاقلة وعاقلة والدة لذا الأجار لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله من شارج الأول قد رأت لنا هويها سقاد شقق مير وخبان واقفة بجنب الجب لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من شارج الأول قد رأت لنا هويها سقاد شقق مير وخبان واقفة بجنب الجب لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله فعلمت بأنه ابن عظيم شأنه بشرها والده ثم نهاها عن خلاف لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله قد استمر حملها بلا مشاكة لها خير جنين معها لورئه شيئا قريب لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لما أتاها دلق قد غاب عنها الفلق والده المحقق في الله غاب إذ يجب لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله شوف إبراهيم محمد رسول الله قد ولدته العالمة بدون أسر سالمة مؤقتا منعمة تدعو وترجه نجيب لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله فحملته أمه إلى أبيه وجهه كبدت من جسمه يفوه مسكا يا حبيب لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله محمد رسول الله لسما جنبي التي غدا إليها قدوتي عبد الإله حجتي يا فرحتي لدى القرآن لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله سماه باسم خاله تبركا بأصله وأصل أصل اسمه ذاك الخليل من أنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وأرأته الوالدة تتمة للفائدة شاكرة وحامدة تم لها كل رب لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وبعد زار رباه والده أقرأه في هجره ليله خير كتاب قد أهيب لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله ثم استمر طالبا لديه ليس لائبا هل يكون خائبا من هكذا منذ الشباب لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح سبحنا إلى صراط المستقيم ولا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا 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 إله إلا الله ألوف الخلق مالوف صفي الله برهام لا أنت الحسن من كل ما هو في القوس برهام ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله شكور هالس الأعمال والأقوال برهام يمين جنب الأفزان غليظ القلب برهام ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله خشوع من سجاياك جياس الخلق برهاما إله الخلق عداك زمام الكون برهام ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله لقد أوتيت كن فيكون فرد الله برهام حبيب الحق بواب أولوج الكل برهام ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله أنلت الكل جدواك سوى شانك برهام جميل جابر الكسي لمن وافاك برهام ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله إمام الأولياء كلهم بهذا الوقت برهام بروز الحق والتحقيق والإرفان برهام ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله رميت الكشر للدين لأهل الكشر برهام أهزت اللب من لبي لأهل اللب برهام ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله يا القلب في الهاهوت واللاهوت برهام يهيم في جبروت كذا الملكوت برهام ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله موت الكون بالناسوت سر الله برهام أسر سر للسر لأهل سر برهام سبحان الله لا إله إلا الله ولا إله إلا الله وصل على المستقيم وعلى
ربك رب العزة عما يصفون الحمد لله رب العالمين.